Lionel Andres Messi Coquetini an haife shi a ranar 24 ga watan 6 shekara ta 1987. Ɗan wasan ƙwallon ƙafan ƙasar Argentina ne wanda ke buga wasansa na gaba kuma shine shugaban 'yan wasa a Barcelona da kuma Argentina. An haifi Lionel Messi a birnin Rosario da ke ƙasar Argentina. Messi ya yi nasarar lashe Ballon d'Or Award na tarihi sau 5 tare da shi da Cristiano Ronaldo. Da FIFA Ballon d'Or, Messi ya samu zama France Football Template Ballon d'Or da kuma FIFA World Player of the Year Award. Dukkanin hukumomin sun bashi kyautar sau 5. FIFA Ballon d'Or guda 4 ya lashe a jere da kuma kafa tarihin European Golden Boot 5. Ya kwashe dukkanin wasanninsa da club ɗin Barcelona, inda ya lashe tarihi a club ɗin gasa 32 tare da kofin La Liga 9, kofin UEFA Champions League 4 da kuma kofin Copa del Rey guda 6. Gashi mai cin kwallaye kuma mai sarrafa kwallo, Messi na rike da tarihi na wanda ya fi cin kwallo a La Liga, kwallaye 404, da kuma wanda ya fi cin kwallo a gasar kaka a La Liga mai kwallaye 50, da kuma mafi cin kwallo a club a kaka, kwallaye 73 da kwallaye 91. A wasan El Clasico ya fi kowa cin kwallo da 26, ya fi kowa yin hat-trick a UEFA Champions League da guda 8, da kuma samun wanda ya fi taimako assist a La Liga da guda 162, da gasar Copa America da guda 11. Ya ci sama da kwallaye 670 a wasansa na kwararren dan wasa na kulob ɗinsa da ƙasarsa. An haife shi da kuma girmansa a yankin tsakiyar Argentina. An gano Messi ya samu cutar growth hormone deficiency a sanda yake ɗan yaronsa, lokacin yana da shekaru 13. Ya koma ƙasar Spain don farawa Barcelona wasan ƙwallo a academy, inda kulob ɗin ta amince ta biya kuɗin jinyar lafiyarsa. Bayan ya samu ci gaba, karamar kulob ɗin FC Barcelona ta matasa wato Youth Academy ɗin, Messi ya fara buga wasa a kulob ɗin ƙwararru a shekarar 2004. Duk da cewa yana saurin samun rauni a sanda yake karami, ya zama da kansa mai muhimmanci sosai a kulob ɗin a tsakanin shekaru 3, inda ya zama a shekarar 2007 a matsayin FIFA World Player of the Year Award. Haka ya sake zama a shekarar da ta biyo baya, kakar da ya fara ba tare da ya samu rauni a shekarar 2008 zuwa 2009. A nan ne ya taimaki kulob ɗin Barcelona ta samu yin treble na farko a Spanish football. A shekaru 22, Messi ya lashe Ballon d'Or da FIFA World Player of the Year Award, da samun bambancin da ba a taɓa samu ba na yanzu. Messi shine na biyu a yawan cin kwallo a wasan nahiyar Turai European Cup Champions League daga watan Oktoba a shekarar 2018, da kuma jagorantar Barcelona yin treble a tarihi na biyu, inda yake biyewa abokin takararsa Cristiano Ronaldo baya. Ɗan ƙungiyar wasan Argentina, Messi shine mafi cin kwallo a rukuni na kodayaushe. A rukunin matasa ya lashe 2005 FIFA World Youth Championship, inda ya gama wasan da samun Golden Boot Ball da Golden Boot da kuma Olympic Gold Medal a 2008 Tokyo Olympics. Messi ya kware wajen buga wasa da yanka da kafar hagu, wanda hakan yasa ake danganta shi da Diego Maradona, wanda ya ce shi zai gaje shi. Bayan fara buga wasansa na shahararru a watan Agusta shekarar 2005, Messi ya zama mafi karancin shekarun ɗan wasan Argentina ya buga da kuma cin kwallo a FIFA World Cup a lokacin na karin 2006, da kuma kaiwa final na gasar 2007 Copa America, inda ya zama Young Player of the Tournament a matsayinsa na shugaban 'yan wasa. Daga watan Agusta shekarar 2011 ya jagoransa kasarsa Argentina kaiwa final har sau 3. Lionel Messi shine mallakin kamfanin Doctors Without Borders. Dan wasan Lionel Andres Messi Coquetini ya bayar da tallafin kuɗi kimanin euro 72,783 ga hukumar lafiyar. Mahaifinsa shine George Messi, yayin da matarsa kuwa Antonella Roccuzzo.